yanzu shugaban kasa dai na gab da tashi zuwa jihar Talabiri insha Allah. Kuma a ci gaba ziyarce-ziyarcen nashi zai kasance cikin iyakokin kasashe kamar iyakokin Mali da kuma Burkina Faso insha Allah. Kenan zai kasance duka wa'annan iyakokin zai yada zango inda tsageru 'yan ta'adda ke kawo hare-hare, zai je da ƙahahun shi da jikin shi da idanun shi, ya gane mai idanun shi abin da ke faruwa, ya gana da jami'an tsaro, ya ji matsalolin su, ya ji koken su, ya gana da talakawan yankin, ya ji kukan su, ya ji abin da ke ci musu tuwa a ƙwarya. Dan gani da ido ya kori shi, zuwa da kai ya yi aike insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kai shi lahiya, ya dawo da shi lahiya. Lalle zai je gab da iyaka da Burkina, sannan kuma ya juyo ya shiga daji, ya je har iyaka da Mali, inda yawanci daga nan 'yan ta'adda ke hituwa su mana aika su ware. To shugaban jamhuriya zai je har wannan yanki. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa alheri cikin wannan tahiya tashi. Allah subhanahu wataala ya kai shi lahiya, ya dawo da shi lahiya. Allah subhanahu wataala ya sa wannan ziyara tashi mai cike da dumbin tarihi a jihar Talabiri ya zakawo shine silar zaman lahiya da kwanciyar hankali, da kuma samun dukkan matsalolin da shi ba a gaya mai su ko bai san da su ba, ya gane mai idanun shi domin ya ɗauki matakai wanda za su kawo ma al'umma yankin gabaki ɗaya sauki insha Allah. Yanzu yana gab da tahiya jihar ta Talabiri. Lalle wani na baku bayani, lalle zai je har iyakokin nan, iyakar Nijar da Burkina da iyakan Nijar da Mali, zai kasance har cikin wannan yanki. Abin babban tarihi ne wanda ba taɓa ganin wani shugaba ba ya yi wannan abu kamar yadda ya yankin Jifa, ya kai har iyaka da Najeriya inda 'yan Boko Haram suke, zai zuwa su yi mana aika ya yi jihar Maraɗi, kowa ya gani, ya kasance har iyaka da jihar Zamfara da Maraɗi, ya zo kuma ɗan Kano har iyaka da jihar Maraɗi da Sokoto, nan ma yankin da tsageru ne ke aika shugaban jamhuriya zai je ya gina mai idanun shi. Malam Bahaushe ya ce zuwa da kai ya yi aiki. Malam Bahaushe ya ce gani da ido ya kore shi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya baya sa'a da rabu. Ci gaba da kamar cikin wannan rubutu dangance da ziyarar shugaban jamhuriya Malam Bazoum Muhammad, bari mu dan waya tarihin ita jihar ta Talabiri, babbar jiha mai cike da dimbin kabilu da kuma dimbin tarihi da kuma dimbin arziki na ƙarƙashin ƙasa da arziki na ruwa da Allah ya wadatar da wannan jiha. Jihar Talabiri tana kudu maso yammacin jamhuriyar Nijar, kuma ta kumshi yanki mai girman murabba'in kilomita 251 kilometer kare. Kuma jihar Talabiri ta kusan kashi 77 na ƙasa. Kuma jiha ce wadda tana da ƙabilu, musamman abin da suka mai da hankali a kansa noma, kiwo, kamun kifi. Matsayin da kuma matsayi na ruwa da Allah ya wadatar da jiha ruwa, tana da ruwa sosai. Sannan kuma ta kasance kogi, tana da babban kogi wanda ake ce ma kogin Neja, ko kuma a ce mashi kogin Isa. Wasu gundu, tana da gundumomi da dama. Kuma jihar ta zama yanki mai dacewa da aikin gona da kamun kihi. Kuma jiha kamar da muka yi bayani tana cikin kudu maso gabas na kudu maso yammaci nake son cewa na jamhuriyar Nijar. Sannan kuma yankin yana da sama da kashi 75 na kamar abin da ya shahi noman da ake yi na shinkafa a faɗin Nijar gabaki ɗaya. Cikin kashi 100 jihar ta kwashe kusan kashi 75 a cikin kashi 100. Kinan lalle ta kwashe kusan sama da kashi kusan sama da rabin kashi, hada wani abu ma. Jiha kuma tana suna noma ire-iren kamar gero, ko in ce hatsi, kayan amfanin gona, kayan lambu, wanda ma ya mai ma duka legin mafi yawanci daga wannan yanki ake hiddo su. Sannan kuma ƙasa da kuma tana da kusan abin da ya shahi dabbobi iri-iri kamar su jakuna, tumaki, awaki,
namun daji da namu ma na cikin ruwa kamar su doruna da sauransu abubuwa daban-daban wanda wannan jihar ne aka yawan samun su sosai da sosai. To muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya kai shugaban ƙasa lahiya Malam Bazum Muhammad ya da shi lahiya, inda zai yada zango cikin jiha, zai yi ziyara daga 11 ga watan September har zuwa daga 10 daga watan September har zuwa 11 ga watan September insha Allah. Kuma zai kasance a iyakoki tsakanin jiha tana da iyaka kusan ƙasa biyu, tana da iyaka da Burkina Faso. Wannan yanki nan ma ana samun hare-haren 'yan ta'adda, to zai kasance a can. Sannan tana iyaka da Mali, iyaka mai girman gaske, nan ma inda 'yan ta'adda ke zuwa suna mana aika-aika da hare-hare, to nan ma zai je har wannan iyaka ya gana da talakawa da sauran masu ruwa da tsaki na jiha musu abin da ya shahi matsalolin da suke ciki da kuma jin kokensu da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka. Kenan wannan ziyara ce mai tarihi, mai ɗumbin tarihi, ziyara ce wadda talakawan Nijar na bukata ku ƙara taya shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Malam Bazum Muhammad da addu'a kamar da ya bukata har da ya cika kwanakai 100, saboda akwai ƙalubale da dama a gaba, suna bukata addu'o'i, don in aka kama da addu'a dukkan wani abin da ya gagara sai Allah ya kama abin a gagare shi insha Allah a kai gaggaci. Muna fatan Allah ya sa mutane su mai da hankali wajen yi wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Malam Bazum Muhammad da addu'o'i a kowane lokaci, a kowace sallah. Muna fatan haka, Allah ya sa haka, amin summa amin. Assalamu alaikum.